rahmatullah. Yauwa wannan fili ne a nan cikin tudun Yola, layin Nesdo. Na idan ka fita bakin titi Nesdo ne, za ka fita Seton Northwest University. Yauwa wannan ga fili nan daga can farkon wancan filan zuwa nan shine filin. Sannan zurfin shi ta nan baya gashi nan daga nan har zuwa waccan filar ta guda 5 incin. Ga yanda layin filin yake, gidaje ne manya-manya a cikin layin sosai da sosai. Sannan layi ne, layi mai faɗi sosai, layi ne mai kyau sosai da sosai. Tun daga farkon layin har zuwa ƙarshen shi manya-manyan gidaje ne a layin sosai. Wannan ga filin nan kango ne ma a zage, shi ma za mu shiga mu ga kangon. Yauwa wannan ga kangon nan na shigo, kango ne mai kyau, an zagaye shi gaba ɗayansa, ya sha bulo mai kyau. Sannan kuma babu inda ya jingina da wani gida. Kawai idan mutum ya zo kawai zai fidda abin da yake so ya yi, tsarin yadda yake so ya gine shi. Amma gida an zagaye masa shi, an zagaye mai fili sosai da sosai. Yauwa an zagaye shi gaba ɗayan shi, kuma idan ka duba bulan zaga gaba ɗayan shi an sassaka filoli, an ɗaure shi sosai. Yauwa kango ne mai kyau sosai da sosai. Yauwa ga kangon nan zan fita daga cikinsa. Yauwa ga cikin layi na.